الوالدين والإحسان للأبوين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. سبحان من زين في حال شيء
قال تعالى ومن نعمره ننكسه في الخلق افلا تعقلون. ففي هذه المرحلة العويصة وفي هذا الوضع الحرج فلا تعاملهما معاملة الصغار بل عاملهما بالاحترام والتوقير والحنان كالخادم الذي يضر امام سيده يطلب رضاه ويحضر ان يعصاه رحمه لهما واحسانا اليهما. وكانت منزله البر عند الله عظيمه واثار ثوابها جسيمه في الاخره والجزاء بمثله في الدنيا وتفريج الكروب. وروى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما في قصه الثلاثه الذين اراهم الخميس الى غار ودخلوه فانطلق عليهم صخره فتبدت عليهم وتوصلوا الى الله بصالح اعمالهم وفرق عبده. وقال احدهم اللهم انه كان لي اموال شيخان كبيران وكنت لا انفق قبلهما اهلا ولا مالا فنهاني قلم الشجر يوما فلم ارح عليهما حتى نام فحلمت غرقهما فوجدتهما نائمين فلبثت وانقطعت على يدي انتظر استيقاظهما حتى فرق الفجر فاستيقظا فسندا غرقهما. اللهم ان كنت فعلت هذا ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخره. فانفرجت قليلا وتوصلا صاحباه لصالح اعمالهما فانفرجت كلها وخرجوا يمشون. وروى عن علي بن ابي طالب كرم الله وجهه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سره ان يمد له في عمره وان يوسع له في رزقه وان يدفع عنه ميته السوء فليتق الله وليصل رحمه. وبر الوالدين كما هو دليل ولا يخفى على احد انه من اعلى مراتب صله الرحم. ثم ان بر الوالدين لا يتوقف على شخصيه الوالد او الوالده فقط او في حياتهما فقط بل الاب ابقى واوسع من ذلك الكثير. ولقد روى ابن ماجه عن مالك عن ابن ربيعه قال بينما نحن عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل من بني سلمة فقال يا رسول الله هل بقي علي من بر أبوي شيء بعد وفاتهما؟ قال نعم الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاق عهدهما وإكرام صديقهما. وتطبيقا لهذا الفرض العيني وهذا الأمر الشرعي نجد عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان يسير ذات يوم في طريقه الى مكه راكبا حماره يتروح عليه ومر به اعرابي فقال اانت فلان وفلان؟ قال نعم. فاعطاه الحمار فقال له اركب هذا واعطاه علامه كانت عليه وقال استر بها راسك. وقيل له اصلحك الله انهم الاقرار وانهم يرضون باليسير. قال انه كان ابوه ود عمر بن الخطاب واني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان ابر البر صله الرجل ود ابيه. وفي روايتي عن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان من ابر البر ان تصل صديق ابيك. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم من احب ان يصل اباه في قلبه فليصل اخوان ابيه بعضا. ونجد ان
رضي الله عنه ابقى محاضره قيمه ذات يوم فعجب الناس بها وبعد الانتهاء من القائلة توكا رجل عجوز على اثر حتى وصل الى الشيخ رضي الله عنه وبعد ان سلم عليه قال له اانت ابن الحاج عبد الله بن يس قال له الشيخ نعم قال فلا يغرنك الناس فابوك افضل منك وقال الشيخ رضي الله عنه انا اعرف الناس بان ابي افضل مني بسم الله والأمر كله لله ولا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله البركة الطيبين وأصحابه الناجحين المباركين ومن عمل عملهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين جماعة وانا خطبة تيوم تنام قناني أكم بين إياهي تحمى توقفهم nan da abubuwa da dama a cikin wannan kuluba wanda lokaci ba zai bari a faɗi gaba ɗayan su dalla dalla ba amma kamin labarin wannan kuluba shine bin iyaye ibada ce mai girman gaske a wajen Allah kuma ba a taɓa yin sa ko dan girman sa ya fi ƙarfin ya bi iyayensa ba ba a taɓa yin sa ba idan kaga har mutum iyayensa suna tsoronsa ko suna shayinsa ko ba za su iya gaya masa gaskiya ba to ya shiga matsala ya gama shiga matsala sawabin malami ne ko mai kuɗi ne ko mai mulki ne abin da ya sa bin iyaye ba a ɗaukewa manya ba duk girmansu ba a ɗaukewa ƙanana ba duk ƙanƙantarsu annabin Allah Yahya ya bi iyayensa annabin Allah Isa ya bi babansa da umarnin Ubangiji sannan duk wani bawan Allah da ka sani in dai yana da rabo a wajen Allah to ya san ubansa ya fi shi ya san uwarsa ta fi shi domin ko da ka fi ubanka da kai za ka haifi ubanka amma tun da ubanka ya haife ka shi ne shaidar cewa ya fi ka ko ma me kake da shi ko kai waye saboda in akwai rabo a wajen Allah to sai a rusuna musu sai a yi musu biyayya sai a nemi albarkarsu addu'ar da Bahaushe yake cewa Allah ya raba lafiya wani ɓangare na yadda da ita wani ɓangare ban yadda ba domin wani ɓangaren tare kamar ana Allah Allah su tafi wannan ɓangare ne mara kyau duk wanda yake tunanin haka ya ɗauki mara kyau iyayenka duk yadda za su yi tsawon rai ka yi fata su ƙara tsawon rai kuma duk abinda za ka yi musu sunansa ƙarin daraja a wajenka sunansa ƙarin lada kuma yana nuna kai na kirki ne ko na banza Allah tabaraka wataala ya yi bayani cewa iyayenka za ta yiwu su zamanto sun girma a gabanka sun tsufa a gabanka al'adar Allah idan ɗan adam ya tara shekaru to sai Allah ya reduce ɗin gabansa ma'ana sai a rage wa gabansa damar da take da su a da ba rashin lafiya ba ne tsufa ba rashin lafiya ba ne a'a kawai yanayi ne Allah yake shigar da ɗan adam saboda haka yake so wata likita a Dakar tana bayani a kan bidiyon take cewa tsofaffi ku rinka zuwa asibiti mu yanzu ilimi na technology ya sa mun gano tsufa ba rashin lafiya ba ne
zambi ya yiwa suho rek mbaga ni lashin lafiya da ta same shi kamar yadda zamu yiwa jariri fitin zamu bashi zamu bashi magani akan cutar da ta same shi dan aure wannan magana da alqur'ani sai na gama a shafan bamba domin Allah da yake bayani cewa wa man'an yurbuna kasu fil haq wanda muka bashi tsawar rai sai mu reduce sai mu motsa ainihin wato gaban sa idan da ana ji kusa sai an ce ban je ba fa idan ana gani da babu gilas sai an sa gilas da dai sauran arabu wanda suke na kare shekaru ne haka wannan ba rashin lafiya bane inda zaka gane ba rashin lafiya bane da yaro dan shekara 25 da dan shekara 3 mai koyon tafiya tafiya su dai ce to wannan yaron rashin lafiya ce ta sa ba iya sauri kamar wannan wannan idan ya tafi ya je wancan alfalin gumi shi ma ba tafiyar sa dawowa za ta ba to kaga daga nan za ka gane cewa ai kufa ba rashin lafiya bane wani yake cewa da ni ai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ciwo yana magani illa samu wal haram duk ciwo yana da magani sai dai mutuwa da kufa nace ayya hujja ce ta magana ta mutuwa ciwo ce kaga ci mutuwa ba ciwo bane to saboda haka kufa ma ba ciwo bane kawai lokaci ne yanayi ne saboda haka Allah yake gaya mana yake idan iyayenka ko ɗayan cikin iyayenka ya kai tsufa a hannunka kana da rai to lokacin ka lallaba su sun zama yara to kai ba yaro za ka mai da su ba a'a ka lallaba su ka rinka neman albarkar su a cikin alqur'ani babu wata wani harafi a cikin alqur'ani gaba ɗaya wanda yake da sauƙin faɗa wanda ya kai fa duk harafi na alqur'ani sai ka ta ƙalƙale za ka iya faɗarsa ko kuma sai an gaya maka inda ake faɗarsa kuma sai ka ji akwai wahala a wajen faɗarsa amma ban da fa saboda kowa ya fahimci muhimmancin da ya yi ya ka ce fa la ta qul lahum uf abin da ya shafi uf kan ka gaya mu me ma'anar uf kash baban ka ya gaya maka magana ka ce kash ko baba ka ta gaya maka magana ka ce kash ke babu wai kenan ayya an faɗi iyayen ka lallaba su za ka yi wannan lokacin muna cikin haɗari muna buƙatar lalle a dawo da mu kan hanya wallahi in ka fi kutu duniya kuɗi ka bari baba ka ta sarrafa ka ka juya ka yadda take so amma kaga cewa baba ka tana cewa to ai kun san yadda yake ai ni ma wani lokaci lallaba shi ne ka halaka wallahi kuma in ka ba su yi amfani ba dan za su kai ka ma'allaka ai kin san lallaba shi nake ai wani bi alhaji in ya tire sai dai a tura masa ka ko san me kake yi wallahi wannan abu mu kauce masa duk wanda yake aka yi maza maza ya kauce ya ba babu sauki har ta gane cewa eh lalle dana yanzu ni na haife shi kuma na fitar kunsa kuma na cancanciya ne na albarka ta akwai wata halakar da muke ciki a yau za ka cewa matanmu muna fifita su fiye da ainihin wato iyayenmu mata har ma wai in za a je unguwa sai a bar uwa ita ce yar tsarin gida ka ko san me kake yi baba ka za a bar yar tsarin gida me kake yi baba ta ka matan ne wacce za ka sake ta kawo wata wacce ta fita wacce za ka fita ka samu wacce ta fita kuma baba ka ta kara wacce ta fita Allah ya gaba uwa mu yi lura da kyau babu ruwan Allah da karatun baba ka babu ruwan Allah da kudin baba ka babu ruwan Allah da darajar baba ka ko ma'aukaciya ce baba ka ita Allah ya zaba ya ce ta zama baba ka duk yadda take wallahi ka fi duk wancan duniya daraja in dai kana da hankali kuma ka san wani abu duk yadda take in ta ce da Allah ayyawa da kaza an gama
kina wukuti chowani ke haikuwani shike na angama yukuma tu abu yike su akal sazayi mwe watalana anew Musa na sunata kukamu kwa nekisa anew Musa yana tepia ya kutona ke inhaki ya zai saa sayye meti anew Musa shokra mira tiyana mungkasan kadama pao anda chikake kadama kapa anew Musa anew Musa da abin da yake so sai kansa ka ce in yana so Allah yake ga yawa kuma dukkan mu bukata anew Musa ba zai ga yawa sai Allah kai Ibrahim yace da yana bukatar a abinci a madai yana sai ta rabu ni da man zanta ilayya bi khairin faqir abinci yake bukata amma da yake san ya ga abin da yake komai girma a duniya shine ganin Allah sai ce rabbi alladhi anzu ilayhi ko adon Musa haka ake sanya zama yace da Allah Allah na faga yace annabi Isa an gaji annabi Musa an gaji yace na gaji Allah to me ake so annabi Musa yace ni abun hawa nake so ka bani yace to kaga duba ga banka kaga wani tuti ga yana a gaban kai yace na gaishi yace to ka je bayan su za ka samu mutum yana sallah in ya sallame ka ce na ce ya baka abun hawa shikenan sai annabi Musa ya taho ya zo wajen wannan dutse sai ya samu wannan bawon Allah yana sama sai gama sai ce kai bawon Allah ni matafi ne Allah ya ce ka bani abun hawa kuma ya kuma da wani abu ya kabe ka wani abun hawa sai daga sama sai ga girgire ce kai girgire sau ko ka dauki ba Allah ne kuma da ba ya sauko annabi Musa ya hau kan girgida ya kasir shi sama aka dura ana tafiya wannan bawon Allah ya ci gaba da sallar sa ubangiji ya ce annabi Musa ba za a tambaye mu ga wannan bawon Allah da yayi muka bashi wannan daraja ya ce wallahi haka ne ubangiji ya ce to ka gaci na ya ce eh ya ce to biyayya yake uwar sa da zai ce in mai da sahara kurmi wallahi zan mai da amma kaga mutum yana tare da iyayensa amma iyayensa su rinka tayinsa wai ana tsoron a gaya maka magana ana tsoron a gaya maka gaskiya ana tsoron a kai maka fada ana tsoron a ce ka daina kaza me amfanin rayuwarka waye kai ka ba annabin Allah ne annabawan Allah gashi an ce su bi iyayensu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji kabarin babar sa a wajen ya dinga kuka har wani da suke tare da shi kan da kan kai da ya girma da baban sa da baban sa ya za ka gani me kake yi wannan zamanin ya kamata mu shiga dai kai mu babanka ya fi ka babanka ta fi ka ko me kake da shi ban cire wani abu ba dan babu abin da yake annabta ka daraja Shehu Ibrahim Allah ya kara musu yadda yana fada karatu a wani gari mutane suka ji dadin bayanin da yake aka yi turdo aka yi Ibrahim ana sa abin sani dai aka gama sai wani tsoho ya dogaro da sandarsa ya zo hawa da shi Ibrahim ya ga yake shi ya ce dan samari kai ne dan Shehu Abdullahi ne zai ce ni ne ga kuma Shehu Ibrahim ya ce na kowa sanin gubana ya ki yaya saboda kai jama'a wannan lokacin akwai bukatar mu sake tsara tafiyar mu wajen biyayya ga iyayen duk abin da kake nema yana nan wajen iyayen ka kullu sai da biyo bin fara da abin da kake so wallahi na ce idin ga biya idin ga biyayya ga gwarta da kuma ka kai za ka ga abin da Allah zai maka mai a mai Allah ya baka hannun wani akwai shi Allah ta yi subhanahu wa ta'ala bi malakutu kulli shay'in duk abin da ka sani remote control na sa hannun Allah yake da ya danna shi kenan da ya tuko maka shi kenan to ko akwai abu wanda za ka saurara ba Allah ba to ya ce ka bi iyayen ka sai dai aliyawo to wani hadisi yake cewa wanda ke bin iyayensa duk ma abin da zai yi sai ya shiga aljanna shiga aljanna dole shiga aljanna dole ga mai biyayya ga iyayensa in ji sai ya aljanna annabi ya fada wanda ko baya bin iyayensa duk ma abin da zai dauko ka ne mutuwa ko za ka na shiga sai dai in ya tuwa to jama'a
ya kamata mu gane cewa iyaye ba ababen yaddawa bane wallahi mafi yawan musibu da take samun mutane wallahi saboda batawa da iyayen su duk wanda ya kuskure ya bata uban sa ko baba sa wallahi Allah yayi notice yayi ruku da wannan abu sai an maka irin sa muddin baka dubo wallahi sai an maka irin sa na ran sai ba a ran zuwa ana magana karatu in kai kirki ka rubuta wallahi sai an maka kirki ya za a yi ka uban ka kuma ka zo ka rinka lallashin dan ka ba zai yi ba ka uban ka kuma dan ka ya zama toci ne mai gidan ka shi za ka rinka bi wallahi ba zai yi ba ya za a yi ka bi babar ka ka zo kuma ka mai matar ka dan ka tuya ka kamar waina ba zai yi ba in dai ka bi babar ka har ka sami yaddar ta wallahi ba wata macin da za ta tuya ka kamar waina ka bi karfin haka to su fara ka yan uwa ya kamata ku gane cewa iyaye da Allah ya bamu ba wasa yasa ya bamu su ba kuma duk girman ka duk darajar ka ko wace gaba daga wannan na dai bawo misali da annabawan Allah kakkenan kuma idan kana biyayya ga iyayenka wallahi duk tambayar da kake Allah zai saurara ma Fir'auna ba wanda ya kafirci irin nasa an ce mutum ne mai biyayya ga babansa saboda haka Allah ya saurara masa saboda haka ƴan uwa biyayya ga iyayenmu lalle mu rinka canjawa ko magana amfanin jin wa'azi daga yau a canja daga yau babar ka daga canji daga yau baban ka ya canji سبحان الله ان الله يامر بالمعروف والنهي عن المنكر وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما شرع قوله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم اللهم انصر الاسلام والمسلمين ودمر اعداء الدين واحفظ السلامة والعافية لعبيدك المؤمنين اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحقنا وعبدنا وقاعدنا وقائدنا وقاعدنا وقاصينا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وسلم عباد الله قوموا بالصلاة في كل وقت